Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Idan har masu sauraro suka fi mu sannu a hankali daga farkon bidiyon nan har ƙarshe, ina mai muku alƙawari da tabbatar muku lallai za ku fa'idantu kuma za ku ƙaru sosai a cikin imaninku da kuma zamantakewar ku ta yau da kullum. Domin dai za mu ba ku kissa ne da takaitaccen labari akan wato Ali Bernard, matashi Ali Bernard, wato kissa mai abin mamaki da ban ta'ajibi, wanda dai dan asalin kasar Egyptian ce. Kazalika sai kuma labari da muke so zamu gaya muku wanda ya faru kuma a zahiri akan wani dattijo wanda yake kasan Saudiya, wanda yana cikin abin da ake kira Billionaires Club, wato cikin waɗanda suke da kuɗaɗe manya-manya a duniya, wato masu kuɗin duniya, amma ya fitar da kansa daga wannan mataki ya koma bashi da kosisi. Shin kowace hanya ya bi? Duk dai ku biyo mu a cikin wannan bidiyo daga farko har ƙarshe domin jin takaitattun tarihin waɗannan manyan bayan Allah da suka ɗebi maƙudan dukiyoyinsu da kuma rayuwarsu suka yi wa Allah hidima, ba don komai ba sai da neman lahira. Za mu fara da kissa wannan dattijo ɗan asalin ƙasar Saudiya. Ga abin da aka rubuta wanda kuna gani da idanunku. A Saudiya man who donated 16 billion US dollars in charity and kicked himself out of the Billionaires Club. Wato dai mutumin da ya sadaukar da naira dala biliyan 16 kudin Amerika kawai wajen wato jin ƙai, sannan ya fitar da kansa daga cikin masu kuɗin duniya. Ga yadda al'amarin ya faru. Wannan dai attajiri wanda ake lissafa shi a cikin masu kuɗin duniya, rana tsaka yana da manyan 'ya'ya kuma yana da tarin dukiya, sai aka ga ya tattaro dukkanin 'ya'yansa ya kuma kirawo dukkanin wasu lauyoyinsa da suke kula masa da manyan kamfanonuwansa da kuma harkan hulɗar kasuwancinsa a ƙasashe da dama wanda suka jibanci Amerika da UK da Dubai da shauran ƙasashen duniya. Bayan haka ya zaunar da 'ya'yansa ya ce, na farko na ba ku ilimi, sannan kuma na ba ku abin yi, kazalika kowannenku ya kafu da kafafunsa, kuma dai ku sani cewa kamar nima yadda na ba ku tarihi na fazo ne wannan duniyar ba tare da samun iyayena san ajiye min koda kwandala ba. Tarihin kuɗi na kamar yadda na sanar da ku ya fara ne lokacin da alhazai ke kawo ziyara cikin ƙasa mai tsarki, mu kuma sai mu je mu tara alhazai mu musu barka da zuwa, kazalika sai mu kai su cikin ƙasa mai tsarki mu nuna musu kuraren da basu sani ba, mu kuma a nan ne wato dai suke dan bamu abin da suka yi ra'ayi. Kazalika idan matafiya wato fatake sun zo nan ma suna buƙatar ruwa ko wani abu, mu suke aika mu musu wannan aiki nan ma su dan bamu taro sisi. Daga haka tarihin tafiyar arziki na ya fara. Don haka a wannan gabar ina mai muku albishir na cewa dukkanin arziki na nasa an sa shi a kasuwa na ko ina da kuka sani. Ga wasu kaso da ya ware sai ya bawa iyalan nashi ce su ƙara kasawa su yi ƙarfin jari. Don haka ya tattaro dukkanin kudadensa wanda su ne suka kai adadin dala biliyan 16 kudin Amerika, ya haɗa su. Kun sai dai wannan kudin ba kudin wasa ba ne, ya ɗauke su aka gina wata gidauniya ta marayu da taimakawa marayu masu rauni a faɗin duniya, ya kuma ce a je a ci gaba da taimakon su fi sabilillah. A ƙarshe sai gode wa Allah yana mai alhamdulillah a bisa alƙawari da ya cika ubangijinsa na cewa kamar yadda ya zo duniya bai da kosisi, kuma haka ya yi wa Allah alƙawarin zai koma bai da kosisi. Ƙarshe fa wannan mai kuɗin duniya da kuke gani, hatta gidan da zai zauna bai baro kansa ba, wato ya nemi alfarmar babban ɗansa cewa zai koma gidan shi ya zauna, domin dai dan wa'adinsa don zama a duniya ba wani yawa ne da shi ba duba da tsufa da kuma shekaru. Don haka ya mai alfarma har ubangiji ya raba su lafiya, inda babban ɗan nasa ya ce ba matsala, ya kuma bashi gurin zama wanda ba shi ma da gida na kanshi, kuma haka bai barwa kansa ko da sisi ba, ya rabar da dukkanin dukiyoyin da yasa ake kallonsa a cikin masu kuɗin duniya da kuma yake da adadin
damar da yake da ita a wannan mataki, amma yanzu ya koma abin da bature yake kira zero behind decimal, wato 0.0 dai mataki na dukiya. Kai tsaye ya fitar da kansa daga cikin club ɗin na Billionaires, wayanda wasu kullum kokari suke malam basu ta rabu su zama su ne na ɗaya ko na biyu a wannan club ɗin, amma sai ga wani ya fitar da kansa. To kun ji tarihin wannan bawan Allah, ga kuma yadda tarihin matashi Ali Benat ya kasance idan kun bi mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ali Benat wannan suna ne wanda dukkan musulmi a faɗin duniya ya kamata ya san shi, domin a cikin rayuwar Ali Benat akwai abin al'ajabi, abin mamaki, kalubale da kuma abubuwan da ɗan adam zai karu da su. Allahu akbar. Ali Benat wani musulmi ne ɗan ƙasar Australia, amma ɗan asalin garin ƙasar Palestine. An haife shi a 1982, ya tashi cikin arziki, ɗan kasuwa ne, miliyoniya ne, yana da kamfaninnika daban-daban da kasuwanci daban-daban. A 2015 ya je asibiti sai aka gwada shi, sai likita yake ce masa to ya kamu da cutar kansa wanda ta kai stage 4, wato ta yadu a cikin dukkan jikin shi. Daga wannan kansa ba za ta ji magani ba, sai dai mutum ya zauna ya jira ajali. Likita kuma ya ce masa yana da wata 7 kawai ya rayu nan gaba. Allahu akbar. Inda wani ne aka gaya masa wannan, a lokacin sai ya rikice, ya fara kuka, yana cewa me nayi wa Allah, wa iyazu billah. Wani kuma yana cewa a'a na shiga uku, jifa na aka yi, a kasuwanci na ne yake ci gaba shi yasa mutane suka sa ni a gaba. Wasu kuma a gaba za su ce ai Allah da ya kama shi, ai kaza kaza. Amma Ali Benat da aka gaya masa haka, da ya koma gida ya samu iyayensa a gida, sai ya ce to Allah ya yi masa baiwar kansa. Saboda ya kira abin baiwa, domin Allah madaukakin sarki ya sanar da shi yana da wannan cuta tun kafin lokaci, saboda ya shirya saduwa da Ubangiji. Allahu akbar. Bawan Allah nan ya zo ya sayar da kamfaninsa, ya sayar da kasuwancinsa, ya tattara kudin gaba daya, sai ya bude wata kungiya mai zaman kanta wanda ya kira ta Muslims Around the World. Ya zo Afirka, Togo, Burkina Faso, Ghana, yana gina gidajen marayu, makarantu da masallatai, da kuma sauran dukkan aikin alheri na taimakawa masu ƙananan ƙarfi. Allahu akbar. Allahu akbar. Yana so, ya ce baya so a lokacin da Allah zai ɗauransa ya zama yana da wani abu a duniya. Ya ce ya yi ta roƙon Allah, likita ya ce masa yana da wata 7, amma ya ce ya roƙi Allah ya jinkirta shi ko da zuwa shekara 3 nan gaba, domin ya samu aikin alherin da zai ya nuna wa Allah. Allah madaukakin sarki ya amsa addu'arsa, bai rasu ba sai a cikin 2018, wato bayan shekara 3 bayan ya kaddamar da ayyuka na alheri, ayyuka na jin kai da kuma gyara tsakaninsa da Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ji kan Ali Benat, ya gafarta masa, kuma dukkan ayyukan alheri da yayi da ya assasa Allah ya karba masa. Wannan hoto da kuke gani a ƙasa shine Ali Benat. A matsayin mu na musulmai ya kamata mu yi bincike a kansu, mu gano wane ne Ali Benat, saboda mu samu ƙwarin gwiwa da sauran ayyuka na alheri. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata kissa ce wanda take dauke da abin al'ajabi, take nuna kudurar Allah akan bayinsa. Allahu akbar. A Sheikh Ali Tantawi ya bada wannan kissar, yake cewa wani bawan Allah ya je America, an duba shi, an ce yana da kansa, kuma wata 1 ne kawai yayi mar saura ya rayu. Ya dawo gida, abin yana damunsa, ya rasa mai kemar daɗi. To kowace rana yakan fita ya motsa jiki sannan ya dawo. Wata rana ya fita yana motsa jiki, ya gaji, sai ya zauna yana hutawa, sai ya jiyo wata mata a bayan bango tana magana da wani matashi, tana cewa bawan Allah ka taimake ni, ka bani kuɗi kaza, zan je in biya kuɗin haya, kuma ka siya min biredi in kai wa yara a gida. Idan kai min wannan, na baka jiki na kai abin da ka ga dama da shi. Wannan matashin sai ya yanko wani kuɗi kalilan wanda ko biredi ba zai siya mata ba. A da karshe dai suka rabu, abu bai yiwu ba. Wannan mutumin yana ji, kuma ba karamin mai kuɗi ba ne. Sai je samu wannan matar, ya ce haba baiwar Allah, ya za ki ɗauki jikinki ki sayar saboda neman abin duniya? Wannan matan sai ta fashe da kuka, ta ce wallahi ba sana'a ta bace, kuma ban taɓa yi ba, amma abin da ya sa ni yanzu haka ina da yara 5 a gidan haya, kuma mai gidan hayan ya kore mu, ya ce mu fita mu bar masa gida, mun kasa biyan kuɗin haya, kuma yanzu haka a yunwace suke, tunanina ko biredi in siya an kai musu. Allahu akbar. Sai wannan mutumin ya ce to idan na biya miki bukatar ki, yanzu na baki kuɗin da kike so, kuma na ci gaba da baki kuɗi har tsawon rayuwarki, za ki yi abin da nake so? Ta ce duk abin da kake so zan yi.
ya ce to ina so ki min alkawari tsakaninki da Allah cewa daga yau kin daina siyar da jikinki. Ta ce ta yi alkawari. Wannan bawan Allah dama likita ya ce masa yana da sauran wata ɗaya ya rayu. Yana komawa gida sai ya ɗauki takarda ya rubuta wasiya ya ce ‘ya'yana wannan mata daga yau har bayan rayuwata da rayuwarku ku rinka ɗaukan salari daidai na mutum 5 ku rinka bata. Ya je ya shiga gida ya ɗauko kayan abinci da komai da komai ya kai mata, ya biya mata kuɗin haya, biya mata komai da komai. Allahu akbar. Yana nan yana jira ya ce kowane wata shi zai rinka ɗaukan kuɗin salaran mutum 5 yana kai mata. Yana nan mutumin nan yana kai mata har sai da ya ɗau tsawon shekara 20. Allahu akbar. Mutumin da aka ce saura wata ɗaya ya rayu ya gashi har shekara 20 saboda ya yi tawassuli da wannan aikin alherin da yake yi akan Allah ya bashi lafiya. Allah ya amsa masa, Allah ya bashi lafiya. Shekara 20 yana taimaka mata. Wata rana lafiyarsa kalau ya fita masallaci sallar asuba, yana cikin sallah Allah ya dauki rayuwarsa. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ka sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa